أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس بينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا شوسا يردر الله لكم إيكم صح يا سو يا يرد يا أمين يا ساكي هذا مؤونا مسلا تشمي تارن البركة wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar asabar 30 daidai ko daya ba wanda ya gani ba wanda ya ji labarin kenan Na'am yaushe ai ba labarin yau bane labarin je muke magana yau ko ku ganshi ko ka ku ganshi dole lissafin mu ya cika eh ba yau muke magana ba ji akwai wanda ya gani ko ya ji labarin gani da ku nake to shikenan yau 30 ga wata mutum an ganshi kan ba ka ganshi eh ai ba 31 na'am yau 30 daidai ga watan jumadil akhira Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1442 wanda yazo daidai da 13 ga watan February miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan ban manta ba in uwa muna karatu ne a cikin suratu Al-Hijr karatu mu dai gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 265 a kuma ƙarshen aya ta 66 fadan sa madaukakin sarki wa qadaina ilayhi zalikal amra anna dabira haula'i maqtu'un musbihin wanda ayu sa karfi ko Allah ta'ala zamu tashi kan doron aya ta 67 wa jaa ahlul madinati yastabshirun insha Allah Allah muna lafiya ya jama'a masha Allah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim inam wa jaa ahlul madinati yastabshirun qala inna bajiya mun ji abin da ya faru tsakanin mala'ikun Allah da suka ziyarci Annabi Ibrahim suka masa bisharar zai samu da
sannan kai tsaye suka wuce zuwa alƙarya ta annabi Lut babban almajirin annabi Ibrahim da ya gansu hankalinsa ya tashi ransa ya baci ƙarshe dai ya tabbata ƙararar cewa waɗannan da ya gani ba mutane bane mala'iku ne sun kuma gaya masa duk abin da zai faru cewa za a kashe mutanen da suka zama ƴan ta'adda za a tsiratar da mutanen kirki duka amma a cikin gidansa akwai wacce ba ta kirki ba ita za ta halaka kuma an hukunta ma annabi Lut cewa lalle ƙarshen mutanansa zai ƙare ne lokacin da suke shiga cikin safiya ana haka Allah ya ce wa jaa ahlul madina kwatsam sai ga ƴan birni sai ga mutanen gari sun taho sun yo gangan ko sun yo farin dango yastabshiruna ana ta dariya ana jin dadi masha Allah an yi baki yadda ka san matasa samari a ce an yi bakin ƴan mata daga wani ya kaga baki hakunni kai ba baya billahi lazimi na ga maka wasu farare kyawawa sun sauka kai ya take ne ni dogo dogo nake su shi goce ce gajere gajere wani ya ce me yake baki bannin wani ya ce ni kuma ka san na fusa Siriya ka gane ai haka fa yadda kaga gayu suna tattaunawa irin ana jin dadin nan ƴan matan amarya sun zo hankali ya kwanta rai yayi fari ana samun walwala da annashuwa da jin dadin cewa an yi bakin ƴan mata irin haka mutane annabi ludukattun banza suka rika murna cewa ga samari matasa saba-saba santala ne kin kowa kin wanda ya san kowa kin wanda ya sake cha kuma ne amma fa ga mata ina abin burgewa ga saurayi kai namiji burge ka me zai burge ka jikin sa menene yake da shi wanda ba kada kamar mace ne me mace za ta burge shi da ke mace menene take da shi wanda ke ba ke da me kika rasa wanda ita take da shi ke ba ke da dan uwa shin sandan bugunce ka rasa ko kuwa me baka da shi ke kuma da kike sha'awar mace ƴar uwarki menene baki da a jikinki me kika rasa nonuwan da wacin ke da shi ne ke baki da ko ko kwankwasan da take da shi ne ke baki da ko ko yawan gashin ta ne ko kuma wani abu mai kama da haka dukkanin wata halittar da Allah ya yi a jikin wacin yayi a irin wannan halittar a jikinki menene abin sha'awa namiji ya sha'awar namiji menene abin sha'awar mace ta yi sha'awar mace in ga cin ne khutuba irin ta shedan mutanen annabi lo sun zo suna ta jin dadin cewa alhamdulillah masha Allah tabarakallah yau za a washe yana ganin su qal yace da su inna ha'ula'i dhayfi na dai sa abin da ya kawo ku wannan matasan da kuka gani su kuka biyo to ku ji tsoron Allah waɗannan baki na ne fala taqdahuni kar ku kunyata ni ashe wanda ya kunyata bakonka ya kunyata ka wanda ya ci zarafin bakonka ya ci zarafin ka wanda ya wulakanta bakonka ya wulakanta ka haka duk wanda ya mutunta bakonka ya mutunta ka wanda ya karrama bakonka kai ya karamta wanda ya darata bakonka kai ya darata ichi waɗannan baki na ne kar ku ci mutunci na kar ku kunyata ni akan irin su wattaqullaha yace ku ji tsoron Allah wala tukhzuni kar ku tozartani wannan abin tozarci ne ni ne yi baki a ce an ci mutuncin irin wannan an bata min suna kalu da budan bakin su sai cewa suke a walam nan haka anil alamin ashe ba mu hana ka sauka baki ba ta'addanci ya kai ta'addanci wai dan ta'adda ke ce ma annaban Allah wai ba hana ka sauka baki ba awalam nan haka anil alamin ashe ba mu hane ka saukar da al'umma ba a wannan alƙaryar tamu kal yace na san da wannan zaman amma ai ba ni na gayyace su ba kuma kwatsam an waye gari ni kaina na ga sun zo ne kawai amma idan kun nace sai kun yi haula ibanati ga waɗannan ƴaƴa ne mata ga sunan in kuntum fa'ilina idan kuna buƙatar biyan sha'awa ta da namiji to mata fi dacewa ku je ku nemi auren su ku biya buƙatar ku ba maza ba la'amruka da rayuwarka da matsayin rayuwarka da kima ta rayuwarka ya rasulullah innahum lalle su waɗancan al'ummomi na annabi Lut lafi sakaratihim suna cikin magaginsu alaji suna cikin ma haka layi
da menene da jirida haka haka idan mutun ya sha abun maye me yake yi yakan yi maye suna cikin maye ya amahu da suna tatimuwa duk wa'azin da annabi lubi ke musu ba su gane ba me ya faru Allah ya ce fa akhadhatuhumus sayha sai tsawa ta kama su yaushe mushrikin lokacin da rana take hudowa lokacin azabar ta ida lillabe su duka amma azabar ta fara ne tun daga musbihina bata kama gadangada mafi lokacin da rana ta kunno kai Allah shi fa ja'alna aliyaha sai muka sanya saman ita kasar saman inda suke rayuwa safil haya kuma shine kasa irin da ake juya waya a babbako sai a kifa hakan nan Allah shi irin haka aka masa bayan nan akwai bita da kulli Allah ce wa amtarna alaihim muka masu ruwan hijaratan duwar watsu ko duwa tsumin sijilin wanda aka ciro daga kurkukun jahannam Allah kuma na tsare Allah ce inna fi zalika lillahi cikin wannan lamari na tsiratar da mutanen kirki da kashe mutanen banza la ayatin tabbas akwai ababan kula da lura amma ba ga kowa ba lil mutawassimin sai ga masu zama su yi tsokaci masu hankali masu lura masu basira masu gane menene daidai suke gane cewa ka bi Allah shine zaman ka lafiya in ka kuskure to ka fado wa innaha lalle ita wannan ƙarya ta annabi Lut labi sabilin muqim Allah ce tana kan hanyar da ku larabawa kuke bi kuna wucewa kamar Allah ya faɗa a wata ayar wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl afala tabsirun afala taqilun lalle ku din kukan shude ta garin annabi Lut da sauran wadancan al'ummomi da aka halakar da safiya da dare ashe ba za ku hankalta ba ku gane zurfin ruwa da nan gaba da ku ya kamata ku gane Allah ya ce da muka tashi a menene zai yi tsalle kake nan ko inna fi zalika laayatan lilmu'minin lalle a cikin lamarin tsiratar da mutanen kirki da kuma kashe mutanen banza Allah ya ce akwai ababan kula ko akwai abun lura amma ga masu imani Allah ya tabbatar da mu cikin su Allah ya ce menene gaba Allah rahma وَإِنْ كَانَ أَصْحَابُ الْأَيْكَةِ لَظَالِمِينَ فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُبِينٍ وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْهِجْرِ الْمُرْسَلِينَ نعم وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها مقرفين kalada Allah ta'ala yace wa in kana in din mukhaffafati litawkid mana in din ba ta sharadi bace ba kuma ta nafi bace a in ce wacce take at-tawkid asal abin innani abin zai gwada maka cewa innani saboda zuwan can la shi ya ƙara tabbatar maka da fito da zahirin ma'anar in din wa in kana ashabul aikati la zalimin Allah ce tabbas mutanen aika mutanen lulluciya mutanen annabi Shu'aibu kenan la zalimin Allah ce sun zama azalimin kaga akwai Madian akwai mene Madiana birnin annabi Shu'aibu na asali inda aka haife shi inda yake ɗan uwansa da danginsa inda ya tashi da komai da komai nasa wannan Madian shine asalin garin annabi Shu'aibu waɗanda ke garin ɗan uwansa ne danginsa ne na jini shi yasa ya ce wa ila Madian akhahum Shu'aiba
madayin mu aika musu dan uwan su Shu'aibu to amma aika fa a ba garinsa bane asali amma an aike shi zuwa ita aika din ya masu wa'azi shi yasa Allah ya ce wa in kana ashabul aikati la zalimin lalle mutanen garin aika Allah ya ce tabbas la zalimin sun zama azzalimi amma da suka yi zalunci haka kawai muka zuba musu ido Allah ya ce a fantaqamna minhum Allah ya ce sai muka yi intiqami mana muka yi ranku ne laifin da suka mana muka rama idan ku Allah ya ce zai rama abinda aka masa kai ka san ba za ka sha ba fa wa innahuma da wacin alƙarya ta annabi lut da wannan alƙarya ta me ashabul aika labi imamin mubinin Allah ya ce suna kan tafarki wanda yake zahiri suna kan hanya imam din bi ma'ana sabili ka gane bi ma'ana sabili suna kan wata hanya kamar yaccin wanda aka ga maka cewa wa innaha labi sabilin muqim alƙarya ta wa annabi lut ne kuma aka ga maka wa innahuma lalle alƙarya ta annabi lut da kuma alƙarya ta wannan aika labi imamin mubinin Allah ya ce suna kan hanya wacce take zahira sarari hanyar kai koma mutane ne ku kun wuce ko kuna wucewa kuna gani kamar ayat da na kawo dazu wa innakum latamuruna alaihi musbihina wa billayli afala taqilun mun kula sai ka dauka kamera wancan labi imamin mubin suna kan hanya wacce take ba wai boyayyar hanya ba hanya wacce take ta sarari ku kuna gittawa ta wurin ya kamata ku dawo haske Allah ce wala qad kadhaba ashabul hijr al mursalin lalle mutanen al hijri mutanen annabuwa annabi salihu alaihi salatu wassalam kenan samudawa ake maka magana sune ashabul hijri Allah ce sun ƙaryata al mursalin manzanni tare da cewa annabi salihu ne aka aika masu amma suka kiyadda sai Allah ya ce to sun ƙaryata manzanni duka wa atinahum ayatina Allah ya ce mun ba su mu'jiza imana mu'jizoji ayoyi hada naqatu salihin aka aika masu amma me ya faru fa kanu anha mu'ridin Allah ya ce sai suka bijire mai ita waɗannan ayoyi da muka aika masu wa kanu saboda tsabar karfin samudawa sun kasance yan hituna minal jibal suna rarake duwatsu buyutan su mai da su gidaje aminin suna cikin aminci gida ko dutse a inda yake nan za a zo a sassake shi a sassare shi a gyara a masa kuskure a masa ado a masa kwalliya a fitar da irin tsarin da ake bukata ko bene hawa ɗaya ko hawa biyu ko uku ko goma sha ko mara bene ko kuma gidan kasa dutse a inda yake nan za a masa abin da ake buƙatar a masa ba irin kai kaje kaje ka dan bantalo ka zo ka lika kaje ka dan bantalo da kyar za ka bantalo sai ka zo ka dan jona ka ƙara cirowa ka zo ka jona ka lillika akan wani abu kace wai kai gidan dutse ka dai gidan ƙasa ka lika mashi dutse kawai ilayya ka kuma da gaskiya ga masu gidan dutse can masu sassake dutsen su mai da shi gida a inda yake ƙarfi ne tsaba ƙarfi Allah ya hore musu alaihi shi yasa da suka ƙarfin suka ce muna ashaddu minna quwwa wai wane ne yafi mu tsananin ƙarfi kamar mu adawa ne suka ce ba wanda ya kasu ƙarfi ko to da adawa da samuda duk jagami alaji duk zubin su dai ƙarfin gare su wa adan wa samuda duk Allah na haɗe su waje guda duk tafiyar su guda ne alaji ba su da nan bambanci kamar yadda ka san mutanen Niger da Najeriya kusan bambancin bai da yawa kusan duk ɗaya ne sai dai aka tafi ta wani wurin kuma ina ga maka mutumin Niger ɗaya sai na Najeriya uku ko huɗu alaji ina ga maka wannan tun daga tsayin haka gwaɓin tun daga mene tsayin haka gwaɓin yanzu nan in ka kalli arama malam Sani Sa'ad me ake ce mashi ba dogo ba yana tsayi ko bai da tsayi to idan suka gwama da malam Abubakar sirrikin malam Abubakar baba wannan da sun gwama za ka ga arama man sani Sa'ad ya zama gaje ne ka taba gani ni ya gani kai ma ka gani tare kai mu gani alaji ya zama dan wada
ka gane ne to shi ma wannan idan kuma suka hadu da malam arama malam abdullahi kaga shi ma kuma arama malam abdullahi ya daga shi to shi ma arama da akwai ran da wani ya zo eh shi ma arama malam abdullahi wani ya zo daga can wallahi shi ma sai zama me sai zama wada sai zama ya durkushe to kan da Allah irin wannan da yayi mai da ammar arama malam abdullahi wada yanzu aka hada shi da wancan masu yi hudun shi ko biyar din shi ba ala ayi hali samudu suna da karfi adawa suna da karfi kuma sun yi fariya eh sun yi fariya da abin da Allah ya musu ka gane ai da Allah ya tashi magana zai hadewa ya ce wa adam wa samudan da adawa da samuda hada su yi waje guda duk ta'addancin da aka furta aka ce sun yi irin wannan amma da aka zo wajen kisa ne aka bambanta wadanda aka aika musu iska wannan aka aika musu tsawa wannan ce aka kekek ko ya tashi aiki su aka ce ma kekek samudawa su aka aika musu iska ta yi kolu kolu su ta dinga narkawa da kasa su ne adawa ka gane tun Allah ki ga maka wa kanu yanhituna min aljibali buyutan sun kasance suna rarake ko kwakware duwatsu su mai da su gidaje aminin suna cike cikin aminci amma da muka tashi me ya faru Allah ce fa akhadathum as-sayha sai tsawa ta kama su musbihin lokacin da suke wayar gare fama aghna anhum ma kanu yaksibun Allah ce abinda suka kasance suna tattarawa suna sana'anta suna aikatawa bai wadatar da su komai ba ka sani dukkanin karfin da suke ganin suna da ci basu kai sammai ko kasai ba walaqad ko kuma ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq Allah ce ba mu halici sammai da kasai ba da abin da ke tsakanin sammai da kasai face dan gaskiya wa inna sa'a kuma lalle tashi bayan mutuwa la'atiya tabbas sai ta zo kana so ko ba ta so za'i sa'a kai da abin da ake bukata da kai shine fasfahi safha aljamila iman fasfahi safha aljamil ka kauda kai wanda yake kyakkyawa iman fasfahi safha aljamil kauda kai wacce take mai kyakkyawa karka ce na ya fi an je can kaji abin da nace na ya fi sai dai an je can a tsaye da magana ka daya ka gane ai na ya fi sai an je can ba magana bace na ya fi in an je can ma ba na bi a na bari sai an je can ka fito da abin fili to ana bukatar ka ce ka ya fi nan da can wali afu wal yastahilu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum ka gane ai wallahi ghafurur rahim dan uwa ka zo mai yafiya dan uwa ka zo mai kauda kai kauda kai kauda kai wanda yake kyakkyawa amma dai ka gane inna rabbaka lil ubangijinka Allahu huwal khallaqu ba huwal khallaqu ba in ka ce huwal khallaqu ka samu matsala huwal khallaqu al khallaqu wanza mai kenan wanza mai aski khallaq al khallaq ma aski al khallaq mahalici lalle ubangijin ka huwa al khallaq al khaliq mahalici al khallaq ala wazni al fa'al an kawo shi ala sigatul mubalagha kenan shine mai yawan halitta duk halittar da kaga duniya Allah ya yi ta da wanda ka iya gani da wanda baka iya gani ba da wanda ka sani da ma wanda baka san da ita ba al alim kuma Allah masani duk abin da ya san da shi kai kuwa kana da abu da yawa naka ne kai ka siyo ka aje dan amfanin ka amma ka manta da shi siyo ta rana ganin ta ce kaga abin nan wallahi amma na manta da shi to baka cika mai ilimi Allah shine al alim Allah kara mana sani Allah ya ce mene game da alqur'ani wala qada daina ka Yeah.
insha Allah sura al-kashinawi shi ma zai karkare da izinin Allah bayo ba sai dai wata rana insha Allah ka gane ai mutuwa mu bayan maka abin nan ba insha Allah da dan saura ka gane ai insha Allah ta'ala kware kuwa da saura akwai shekaru barkatai Allah kare sa da dusa akwai sauran kwanaki bari in ce kwanaki ko da yake akwai sauran lokaci bari in ce lokaci akwai sauran awoyi bari in ce awoyi kai bari in ce akwai sauran mintuna bari in ce kai akwai sauran seconds ko sabon ne sai hannu dawo gidan sakan saboda gaibi ne ban san shi ba karin ce shekaru Allah ya kaddara daya ce kun gane ai a ce baya san mutuwa ya mutu ya ebo da yawa ka gane ai ko in ce watanni Allah bai kaddara zan kara dayan ba ko satika Allah bai kaddara zan kara dayan ba ko kwanaki Allah bai kaddara zan kara kwana dayan ba ko awanni Allah bai kaddara zan kara awa dayan ba ko mintuna Allah bai kaddara hakan ba ko sakan shi wannan duka abun hannun Allah yake kai dai ka shirya ke dai ki shirya ku dai ku shirya mu dai mu shirya ni ma in shirya kowa ya zama cikin shiri ko yaushe ne mutuwa za ta zo kar dai ka ce sai ka shirya wai sai an sanar da kai a'a ka zama cikin shiri zama cikin shiri duk lokacin ta zo fa marhaban biha duk lokacin da mutuwa ta zo ma da lamara ba da ita to ba za ta yi maraba da mutuwa ba sai ka kyautata niyyarka sai ka gyara halayenka sai ka zama mutumin kirki sai ka zama salihi qaniti mu'mini Allah tabbatar da mu akan wannan sifofi Allah ta'ala ya ce walaqad haqiqa atainaka sab'an min al-mathani mun baka bakwai wanda ake biyantawa wal qur'ana al-azima kuma mun baka al-qur'ani mai girma duka dai abu ɗaya ne in ka ce fatiha qur'ani ce shine in ka ce sab'an min al-mathani qur'ana fatiha ake nufi to fatihar menene qur'ani ne wal qur'ana al-azima da qur'ani mai girma walaqad atainaka sab'an min al-mathani mun baka bakwai wanda ake biyantawa wal qur'an al azim da kuma al qur'ani mai girma shi he ka kasance akwai wanda suka li cewa shi al wawu din ana kiranta da al muqahama wacce take zuwa ta kutsa cikin zance ma'anar abin kenan walaqad atainaka sab'an min al mathani al qur'an al azim mana mun baka bakwai wanda ake biyantawa shine al qur'ani mai girma ma'ana bakwai da ake biyantawa qur'ani in ka ce fatiha ita ce saboda masani saboda yawan maimaita ta da ake yi to shi alqur'ani ka ce kam Allah ya kira shi da masani Allahu nazzala ahsana alhadisi kitaban mutashabihan masaniya haka ne ko ba haka ba masani dukkanin shi masani ne da fahimci abin Allah sa mun gane dukkanin qur'ani masani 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 imana Allah ƙara ganar da mu. Allah ya ce la tamuddanna aynayk da ɗai rana bayan wannan alqur'anin da muka baka mun gama ma ni'ima kar ka kalli wata ni'ima bayan ta qur'anin nan. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Rahmar ubangijinka tafi dukkanin abin da suke kokarin tarawa. Fa bima rahmatin min Allahi lanta lahum saboda wata rahama ma'ana qur'anin da Allah ya baka ya karantar da kai ka zama mai saukin hali. وَمَا كُنْتَ تَرْجُو أَنْ يُلْقَى إِلَيْكَ الْكِتَابُ إِلَّا رَحْمَةً مِنْ رَبِّكَ قُرْآنًا رَحْمَانًا ba mun baka alqur'ani ba la tamuddanna aynayk da dai rana karka kuskura ka dinga sa idanunka ila ma matta'ana bihi zuwa ga abin da muka jiyar da
kafirai dadi da shi azwajan nau'ukan ababi minhu ta bangaren su wanda kai baka da shi kai buri ina ma dai kai ne su kaga wani kamfacecin gida gari guda gari guda kace ina ma kake da wannan gidan a dan uwa kai burin samun gida kyakkyawa na lahira shi wannan gidan duk hayaniya ce da kamaya maya kuma mutane da sun gane ba menene abu abun ka kula da wani tsari da Allah ya ka kula da wani tsari da Allah ya mutane sun gina gidansu na asali suna ta gida gidan aro suna ta mene gina gidan aro wanda idan ka gina gida na asali makabarta ne ke nufi idan aka ware wani fili aka ce ga wannan filin da makabarta ne gidan da mutum ɗaya ya mallaka sai ka samu mutum dubu kwance a cikin sa mutum nan mutum dubu a cikin sa wuce nan ma yanzu ba muna magana makabarta batuwa ba to a cikin garin akwai gidan da ya kai makabarta batuwa gidan mutum ɗaya ne ya kai makabarta batuwa mutum ɗaya in kana magana irin gidajen su alajuwani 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 ba zan kama suna ba ka gane ai ya kai girman makabarta batuwa to makabarta batuwa mutum dubu nawa ne kwance a ciki dubunan ɗaruruwa ne dubunan ɗaruruwa sai kaga ana ta kayya kayya gwamnati ku taimaka gwamnati a taimaka a taimaka mana da filin makabarta makabartan mu ta cike ƙarshen tare da cewa ya gama fankama da zama a gidan nasa ya ƙare zama ƙaton gidan gari guda in ya mutu ba fa cikin gidan za a rufe shi ba za a ɗauko shi ne kaco kam a kai shi can inda yake bayarwa dan tona sai an fara haƙawa a ga ƙasusuwan wani a fasa a koma wani ya ƙara haƙa a ga ƙasusuwan wani a fasa a ji in an ji na uku a ƙara gani a ce kai ku ƙyale ya ɗan tattare ƙasusuwan gefe idan aka zo aka sa sabon gawa a ciki daga gefe kuma in ƙasusuwan da aka yayo can sai a ɗan tattara su a raba su daga gefe ƙila ka taɓa gani ana yi fa Allah ka yi mana da iya barka duniya kar ka kalli duniya dan uwa kalli lahira kar ka kalli kowa ka kalli Allah musamman ma dai kai mai alqur'ani kai da Allah ya ba alqur'ani ya gama ma komai la tamuddanna ainai da ɗaya rana kar ka kuskura ka miƙa idanunka ila ma matta'na bihi zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi da shi azwajan minhum na nau'ukan ababe mabambanta wanda muka ba su wanda kai ba mu baka ba kai buru ina ma kai ne su a'a wala tahzana alaihim kar kai bakin ciki kan abin da suke aikata maka na tuzgunawa da munanawa da bakanta rai kar ka damu kai dai wasfid janahaka lilmu'minin ka sassauta fukafukinka mutum na da fukuke ne yadda kaga kaza yadda kaga kaza idan ta ga shahu ga ƴaƴanta kanana me take yi sai ta baza fukafukinta ta lilmibe to abin da ake bukata shine duk jagora kar ya bari al'umma sa ta cutu sai bayan shi ya cutu amma yau haka ake haka ake yi in kaga sun cutu to talakawa ne suka cutu ila haka ne malami ya je ya fake a lungu ya ce kar ku bari wani ya iso nan kar ku bari ya iso kar ku bashi ya iso cikin waɗanda ya jera ya ce kar a bari a kawo kansa babu ɗan safa ko ka taɓa kula ka taɓa lura cikin waɗanda suke tsaye suna tsaransa ko suna bin shi baya suna take mashi baya suna sara mai in zai shiga mota ko in ya fito mota a sara masa babu ƴaƴan shi ba kai ɗan shi ba wai ba wani cin ya sara ku shi kan shi ba zai da ɗan shi ya sara mai ba bukata yake ɗan sai ji ya nemi ilimi ya zama wani shi ma rika sara masa to dan me zaka bautar da ƴaƴan wasu mun fahimci abun yaushe ne zaka boye naka ka fudo na wani ashe ne wani banza naka dukiya kai
Allah ya jaddada mu malamanmu rahama wadanda suke ga masu rayuwa Allah kamar na arzikin cikawa da iman tare da su ba su karantar da mu bautar da al'umma ba a kowa ya tashi ya nemi na kanshi takai takai malhala har Allah ya karbi rayuwar malam in kai aiki a cikin aikin malam biyan ka zai yi in kai aiki a cikin mene a aikin malam biyan ka zai yi kai ba wai aikin malam ba ba masashi aka gina ba waɗannan da aka ciki aka gina wasu can waɗanda aka gi haƙa ramin da su duk wanda ya haƙa ramin nahira aka biya shi bakin gurguna abin da ya samu ba wai kyauta zaka zo ka haƙa rami ka tashi ba tare da cewa za a yi masa ne wanda kai ma za ka zo ka tsugunna wannan masallacin da muke cikinsa lokacin da ake gina shi duk wanda ya zo ya kama aka aike da shi me aka masa biyansa aka salama shi aka yi ba wai haka aka yi ba ci kawai ka zo ka abin nan kawai ka tashi a ci Allah saka da alheri ah suna gwada muku ku tashi ku san ciwon kanku da mutuncin kanku kowa ya je ya nemi na kansa haka ake bukatar duk mutumin kirki duk jagora na gari ya zama mai tausayin al'ummarsa sawa'an malami ne mai mulki ne dan siyasa ne ko ma wayane ne in dai kana Allah ya dora ka a sama to ka zama mai tausayin na kasar kai kai ba kowan kowa bane to kai kowan kowa ne in dai kana da mata Allah ya dora ka akan ta ka tausaya mata ballantana ka haifi yaya ka tausaya musu irin wannan karatu ko muke bukata a yanzu fa kowa ya tausaya ma wanda ke kasa da shi ya ji kansa Allah zai ji kansa waqfid janahaka lilmu'minin Allah ce ka sassauta fukafukinka ma'ana ka zama mai taushin hali mai saukin hali ga mu'minin da ke tare da kai wa qul sina so kowa sa so arnat ce ne da su inni lallai ni din anan nadhirul mubinu ni din ni ne mai gargadi kuma a bayyane kuna so kowa ka so ni aka turo in maku gargadi kama anzalna alal muqtasimin kuma tabbas mu ne muka saukar maka da alqur'ani kuma mun baka ne kamar yadda muka saukar da abubuwa da suka gabata idan litafi ne an taba saukar da irinsa idan ƙarya ƙaryatawa ne aka yi Allah ya saukar da azaba ga waɗanda suka gabata kama anzalna alal muqtasimin kamar yadda muka saukar akan muqtasimin waɗanda suka rarraba kansu wannan yace qur'ani sihiri ne wannan yace qur'ani dabo ne ƙarya ne wannan yace qur'ani shi'ir ne wannan yace agazasu ahlami wannan yace a kirkira ne ka gane ai wasu kace ta tsuniyoyi ne al-muqtasimina kenan wanda suka zama kowa ra'ayin su bai zo daya ba su waye ba ka gane su ba alladhina ja'alu al-qur'ana 'idin Allah ce sune waɗanda suka sanya al-qur'ani ko ya zama ciri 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 suka yi da wani barayi suka ki yi da wani barayi ke sa Allah ya ce afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din kama jaza'u wa yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya saboda haka alqur'ani ana buƙatar a yadda da shi duka ana buƙatar a yadda da risala ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkaninta Allah ce fa rabbika da girman ubangijinka ya rasulullah lanas'alannahum tabbas sai mun tambaye su ajma'ina su duka me za mu tambaye su amma kanu ya amaluna game da abin da suke aikatawa kowa za a tambaye shi aikin da ya aikata kai dai karka saurara masu karka daga masu fasda bima tu'mar ka tsage abinda aka baka umarni ka tsage gaskiya faɗe ta komai dacinta ka faɗe ta komai daci karka raga ma wani yau mai girma gwamnan jihar Katsina yake cewa malamai bayan ya tara malaman malaman jihar aka hada kwata ma inda malami ne na jihar Katsina har ma da na wajen jiha din na ko malamin da aka gayyato daga wajen jiha an gayyato dakta Bashir Aliyu gadan kaya yake kowa ne aka gayyato dakta Atik Abubakar wanda ke Abubakar Atik wanda ke Zamfara aka tara malaman jihar Katsina lungu da sakon Katsina dukkanin kananan hukumomin jihar Katsina duka ba inda ba a tarkato ba yau sun haɗu limaman juma'a da masu firin khutba da masu menene duk an kammala waje guda Allah rahma
mai girma gona mai yace kai magana sai ta karshe yace malamai ku ji tsoron Allah ku faɗi gaskiya ku tsage gaskiya ku kece gaskiya in ku kunki wallahi wuta ku ta huta mu ku ji tsoron Allah ku kece gaskiya ku tsage gaskiya yace idan kun ki wallahi wuta ku sai ta huta mu kawai ya ja malaman din sai ya saukaye ya gangare da wannan magana ya rufe malamai to ya girma gwamnati Allah ya kara mashi lafiya ya bashi dagiya da kuma juriya ta fadan gaskiya shi ma ya kuma bashi ikon aiwatar da gaskiyar ya masa maganin muna nan mashawarta ya kara hada shi da mashawarta na gari dan har ga Allah mumun shi dai shi yana da kyakkyawan zuciya yana da kyakkyawan mafuta a manufa sai dai me ba a mugun sarki sai mugun bakwaje kuma ya hadu da munanan fadawa duk wanda ke karɓar ya san wannan ko hasiri idan hasar in kace right honorable Aminu Bello Masari ya san cewa mutumin kirki ne zai ce maka mutumin kirki ne sai dai matsalar waɗanda ke kewaye da shi to muna addu'a Allah ya magance mashi matsalar su amin ko in ce ya magance mana matsalar su dan matsalar su ta shafe mu idan ba su ba da shawara ta gari ba to mu ke ciki an tara malaman duka duka aka tattara kuma bayan ne yace duk malamin da ke ne ina gayyata ku gidana yau zamu ci abincin dare saboda kai ma can zan ci abincin dare yau ina ga maka wannan billahi lazimi ina je ba za a ban labari ba shi yasa mota ta ga ta nan waje ko gareji ban sa ta ba ni matsala take nan buɗe take in za ka ji ka ji in ba ba za ka wannan ruwan ka ne ba dai zan boye ba kuma ba ni kadai ba har da arama majabaki bilal ladhi hada arama majabaki hada arama arama ko wanda kai to Allah sai baka cike cinka ba arama an rage wuri to masha Allah kuma Allah ya sa in mun ji amana ba shinkafa kadai ba imana da ita a gida ka gane ne ba kaza kadai ba ko ta a gida ka gane ko ba ka gane da hannu ne maka alaji abimu da brown envelope ka gane ai takardar ne mai ruwan kasa ka ji alƙanutun Allah ya kai mu gobe ka ji addu'o'i ka gane wallahi da mun tashi shi yasa wai daga gida aka kira aka ce abincin ka wani ce ku bayar wallahi ku bayar ba zan ci abincin gidan nan ba Allah ba zan ci ba saboda Allah yau na me ni kai dai ka san abincin gidan gona ya fi nawa canzan ji canzanci kasan Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu sayyidina kawai ne ce zagin shi zan yi ba zagin shi zan yi ba ba zagin shi zan yi ba zan faɗi abinda aka ce yana yi sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu Allah ji ban aika eh mana an fa gidan ka ne ai an riga an bayar kama kara ni kuma na riga na zara zara tunda kakawun sadaka wallahi na ga maka wannan akwai yan kolawa ina sayyidina abu huraira radiyallahu ta'ala anhu aka ce wai me ya faru ne mun dai ga ana an samu matsala akwai ba jituwa tsakanin sayyidina muawiya radiyallahu anhu da sayyidina ali karamallahu wajahu kowa ya san babu jituwa hamma yaki suke kafsawa a tsakani to ya aka yi wata rana sai mu ganka gidan Muawiya wata rana kuma sai mu ganka gidan sayyidina Ali yace to idan kun ganne gidan Ali shi Ali akwai kira'a Qur'ani akwai karatun Al-Qur'ani idan ana batun sallah sai in je in ba Ali sallah saboda akwai Qur'ani abin da ke kai ne kenan aka ce to shi kuma Muawiya fa
da kake zuwa gidan sa yace to ina ga maka gidan Muawiya akwai jarmiya eh akwai jarmiya akwai mene akwai jarmiya to kaga idan ka kalli abu ai ko ba dan ko ka gane inda yake ai a ina yake a'a a ina yake wallahi ina wajen Aliyu ne ai in ana maganar Qur'ani ana maganar menene ana maganar addini ne in kuma ana maganar jami'a ana maganar gidan duniya ne ma'ana in haka duniya ce ga inda ake zuwa a harkar duniya in kuma harkar lahira ce can za a je a yi ta amma fa haka aka ce an fada ni fa ba ni na fada ba kuma ni ne kirkira ba ka gane ai Allah ya sa mun gane saboda ka aran mali da ka aran ma zamu je ka a ce shi kadai ya tafi ko da zun ma gaban aran ma duk abin da mai girma gumi ne ya fada gaban aran ma ya fade shi kuma mai martaba sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdul Mumin Kabir Usman muna duwa Allah ya kara masa lafiya Allah ya sa ya ga mulkin nan lafiya Allah ka sa zuriyar shi ta gaje shi yau yayi wata babbar magana kyakkyawar magana akan malam Alhaji Karre ba na ga muku an tattara malaman jihar Katsina kwata ba na kudu da arewa gabas zai ma duk wata local government dake Katsina 33 idan aka tattara malaman duka hamma da malaman dake wajen jiha da duk wasu kusoshi na jiha gashi kan shi gwamnatin jihar yana zaune duk wani mai karfin fada a jihar na jihar yana wurin mai martaba sarkin Katsina yace malamai ku ji tsoron Allah faɗi gaskiya a hada kai musulunci nan fasune shi musulunci kwara daya wannan rarrabin wani kaza da kaza da kaza yace duk wani kuka kirkire shi ba ruwan Allah da shi bai san shi ba yace Allah ya ji kan malam Ya'u da rahama amin ya faɗa ko bai faɗa ba ranma yace Allah ya ji kan malam Ya'u da rahama Allah ya ji kan malam Ya'u da rahama yace duk lokaci akai akai yakan kawo mun ziyara har gida ya dauke ni da muhimmanci da kima yakan zo har gida ya gayar da ni ya gaida ni wani hali nake ciki ya sani yaya akai ya sani wanda bai ishe mu sharaf ba wanda bai ishe mu girma ba a kira malamin mu a ce mutumin kirki ne a gaban malaman da suke kallon sa batacce wa fi zalika falyatanafas almutanafisun limithli hadha falyamal alamilun tafir tana kyau tana kyau ba wai za ta kyau ba tana kyau dani a yau din tsuntsu biyu na jefa da dutse guda saboda gayyatar ta hade mani da yawa akwai gayyata a garin Kwalele yanzu haka ana ci ana zuba karatu su Allah rahama Alhassan Muhammad Lamido Allah ya kara lafiya suna ci ana ta bugawa akwai karatu dutsin ma yanzu haka ana ci ana bugawa nan ga wannan taro da aka gayyaci malamai malamai na jiha sannan kuma sai ga gorin gayyata na yau ce ranar rediyo ta duniya yau aka ware don tunawa da muhimmancin rediyo muhimmancin mene rediyo ta duniya yau ce ranar tunawa da yau ranar rediyo ce ta duniya mun ce to an haramun ce ma to ku je ku rike ta haramun muna ta'ammuli da ita kuma mun ga ranar rediyo muna ma ganin ranar rediyo duk duniya yau an yi taro na ranar rediyo kowace ƙasa a duniya kowace jiha a cikin jihohi na Najeriya jihar Katsina ita ma ta yi nata taron na ƴan rediyo na jihar Katsina duka muhimmancin rediyo da yadda take takarawa wajen yaɗa zaman lafiya to sun aiko min katin gayyatar cewa ni ne malamin da aka fidda zai yi bayani kan muhimmancin rediyo da irin rawar da take takawa wajen yaɗa zaman lafiya da kuma fahimtar juna tsakanin al'umma a musulunci ya kace ni ne zan gabatar da wannan bayani saboda haka da naje can wajen su gwamna ka gane ai kafin su gwamnan su zo na tabbatar da sunana ya shiga sai kuma na zo nan wajen su ƴan jarida irin gari shi yasa kaga idan ina magana ne in rika tambaya arama ya aka yi
ka gane saboda ni ba gaba na aka yi ba eh ko ba haka ba eh su arama su suka jiyo kuma suke ban labarin duk abin da aka yi na bar su nan na zo nan ne abin da zan yi na kuma koma da je can na cin musu aka tashi taro da ni muka yi nan kuma zamu tashi mu ƙara koma wani taron shi wancan taron zamu tattauna ne wanda zamu je yanzu insha Allah taron tattaunawa ne ka gane to kwalele ita kwalele ai kwalele kaje kwalele aka ce ba ita kwalele to kwalele ka gane ita mene kwalele to kwalele malam Bahaushe ya samu da nake ne insha Allah sai dai wata rana insha Allah ta'ala Allah ya sani muna da buri a zukata amma abun ne yawa yake ko je kun je sanarwa da malam taso yi cewa duka yayi menene yema kuregi yawa ko aiki yema kuregi yawa ce duka yace ko me aiki yema kuregi yawa saboda abubuwan suna nan da yawa in wa sai ayi dai ayi ta hakuri ayi ta hakuri ayi ta hakuri lokaci ne imana muna ma Allah godiya dan uwa ina gaya mana mu zama mutane kirki mu ƙara kyautata halayen mu yanzu duk inda kaje kai iya shege an san cewa ba mu muka koya maka ba an san cewa naka ne idan kaje kana kyamar wani baka bin sa sallah baka halarta janazar sa baka zuwa daurin auren sa idan an masa haihuwa baka masa barka idan an masa mutuwa baka jajanta masa ko gobara ko sata baka masa jaje to an san wallahi kai ka kirkira ma kanka wani abu ba karantar mu bace an sani so ka in uwa ba fada bane yanzu yakin yanzu shine ilimi yakin yanzu shine mene ilimi kar ku manta har kullu ina ga muku akwai abin da ake cewa al-gazzu al-fikri yaki amanati nani yanzu ba jiki ake yaka ba a hankali ake yaka idan ka yaki hankalin mutum ka yaki hankalin sai ya zama naka sai abin da kace yi shi zai yi yanzu ku yi kokari ku yako hankalin al'umma su gane al-qur'anin nan ku karantar da su al-qur'anin nan su fahimci al-qur'ani ta hanyar aikin ku ta hanyar da'awar ku ta hanyar kyakkyawar mu'amala ku shine abin da ya kamata a yi yanzu idan kace zaka fadan takobi ko fadan tsinuwa ko fadan zagi ba za ka ci nasara ba a yau ba za ka mene ba ba za ka ci nasara ba kawai za a zo a maka karfafa ne irin karatun da malike mana Allah ya ji kan rai cewa idan abokan gaba suna abokan gaba suna fada da junansu idan maciji ya tinkaro to shi maciji abokin gabar waye dukan su ne wai sai su bar fadan su eh sai su bar mene fadan su sai su je su tinkari maciji idan sun kashe maciji to shikenan sun gama fada sai su dawo su ci gaba da nan su fada to yanzu fa halin da ake ciki kenan a duniyan ta fa ya ishe ku ishara a wata jaha abin da ya faru da wani malami saboda abin da ya tinkaro su suna ganin cewa matsalar su ce su duka eh mene matsalar su ce su duka yanzu sai suka hade kansu waje guda suna so su yaki wa su yake shi shi to wai haduwar da suke kan su yake shi tsammanin ka shinki shike na wancan sabanin da ke tsakanin su sun warware shi yana nan fa da wanda yace ai ka kula tun daga inda aka samu matsala daga rabu Allah kansa daga tunanin ina Allah yake na aka samu matsala su wani sun ce Allah na sama wannan kuma sun ce a ba sama yake ba mun fahimci abu amma yau an hade saboda mene a yaki wanda ake kallon maki to kai kanka a yau idan ka dau wannan salon to za a kai matakin da za su hade kansu su maka wannan sai dai shi Allah shine Allah shi Allah shine Allah shi Allah shine Allah in ka ce ayar zafi akwai ayoyin zafi akwai kuma ayoyin sanyi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana mun gane ɗan uwa ba lokacin zafi bane sun fi ka ƙarfi shi kuma Allah idan ka saba matsarin sa kwara daya cikin goma da yace ka bi to zai iya jira baka da wannan ɗayan da ka saba ka gane akan wannan ɗayan da ka saba wallahi zai iya jira baka akan sa eh duccan kai duccan kai to amma ya ce maka wala tasubul ladina yad'una min dunillahi fayasubullaha adwan bighairi ilm goma ka idan wannan robar wasu suka aje suna bautar ta suka ce ita ce Allah
Allah ce karka kuskure ka zagi wannan robar da suka ce ita ce Allah idan ka zagi Allah su za su zagi Allahnka mun fahimci abun to idan kenan har gunki Allah ce karka zage shi dan idan ka zage gunkin su za su zage Allahnka to ina ga malaman da ke kira zuwa ga wannan gunkin su ma me karka zage su idan ka zage su za su zage malamanka mun fahimci abun duk me su a kimanta malamin shi ya kimanta malamin wani duk me su a mutunta uban shi ya mutunta uban wani lokacin da kaci mutuncin uban wannan nan zai zo shi ma ya ci mutuncin naka uban Allah samu gane abin da yake nufi ba fada bane wasa ne ka gane eh Allah sa an gane sakon fasda bima tu'mar ka tsage ka kece gaskiya kan abin da ake umartarka wa a'rid anil mushrikin ka kauda kanka daga mushrikai ka gane cewa innaka fainakal mustahzi'in lalle mu dun fa mu ne zamu isar maka a masu izgirin nan su waye alladhina yaj'aluna ma allahi ilahan akhar su ne wadanda suke bautar wani allah na daban tare da allah na asali fa sawfa ya'lamuna allah ce da sannu za su gane ko su walaqad Allah ce tabbas kai hakuri tabbas muna cike da ilimin sanin cewa na'lam muna sane da annaka lalle kai din yadiqu sadruka bima yaqulun abinda suke fada kirjinka na kuntata da damuwa duk lokacin aka ce maka dan kaza dan kaza dan kaza hankalinka na tashi ranka na baci amma kai hakuri duk lokacin da ranka ya baci fasabbih kai ta tasbihi bi hamdi rabbika game da gode ma ubangijinka da kajiran ka ya baci ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim yi ta tsarkake sunan Allah billahi alazim Allah zai yi maka dukkan damuwa wa kun min sajidin samu kanka daga cikin masu sallah tashi alwalaji ka fara sallah insha Allah duk wata damuwa ta kawo wa'budu rabbaka ka cigaba da bautar ubangijinka ya rasulullah ita bautar allahu ya kai ayyuhal abudu almudi'u bawa in je kai mai da'a ne ita bautar allah hatta ya atiye kal yaqinu har mutuwa ta zo al yaqinu mutuwa ah menene dalilin ka na cewa al yaqinu mutuwa ce ga ta can qalu lam naku من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين hatta atana yaqin har mutuwa ta zo mana ba wani abu ne sakankan cewa wai in ka sakankan cewa Allah ya gama karban sallan ka samu yaqini shikine ka daina sallah ƙarya yake duk me wannan da'awar dan ta'adda ne yana ma dokar Allah kan rantsaye ne bai yadda da addinin bane asalin a al yaqinu bi ma'ana al maut ko bi ma'ana al maut ka gane yayi tun daga can Allah ya fassara maka al yaqinu da ta ta al yaqinu nan ma al yaqinu inda ake magana ana maganar mutuwa ne yan uwa mu rika bibiyar al qur'ani daga saman ta har kasa zamu karo da abubuwa masu tarin yawa fata Allah ta'ala ka kara karar da mu surar ta kare kuma lokaci ya kan mana fata abin da muka karanta sadaqa lahu alazim fata abin da muka karanta zan daidai Allah ka ba mu lada kuskure da muka yi saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibitin Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yi da kake bukata iyayen da suka yi mana sallar zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cikawa da imani yan kasuwar marasa jari Allah ka ba su jari masu jarin hannu karami ne ko baba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke busa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ka ra musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ka ra musu yan kasuwa da suke zuna a cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zuna a cikin nasu Allah ka ra musu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buri mu karanta salatu annabi tare da istighfari har wa fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana